Sunna manya murna Ibrahim Alola ango jiddigin zaman zuwa manya. Ango amarya kun yi auren sunna manya murna Ibrahim Alola ango jidda ta zaman to amarya. Bismika rabbu Allah ta'ala kai mini baiwa dai waƙar amarya har da ango sanda cewa ka kara dubin salati gun manzo shugaban kowa alaisa bana saka har malamai ban cirewa tabi'un har masana masu ilimi suna da gogewa a fagen bayar da ilimi nasifa da sanin dacewa masu hikimar batu na faɗan baka sanin me arerewa sai an ce ka zamo mallakin wata sannan za ka ganewa. Ibrahim Alolo madubin dubawa ga 'yan arewa hasken ma'aurata da izinin Allah auren ku zai dore. Ango amarya kun yi auren sunna manya murna Ibrahim Alola ango jidda kin zaman to amarya. Amarya jidda niyyar ki kai ne wa dukkanin kowa ba ki son ganin fushi a fuskar kowa kin samu dacewa. Shawara gurin ku bakin ku ya zamo ɗaya ba canjawa ku dinga yawaita wasannin aure za ya fi dorewa. Jidda na sani kin fito a gidan kirki gidan mutuntawa gidan da sun kasan darajar kowa ba to zartawa halin yayo kama da juna auren ku barin birgewa. Allah da ya nuna ranar da za ku angwancewa roƙo na kan wata tara an sake zuwa in dokawa waƙar sunan yaro ina alfahari ko yarinya. Ango amarya kun yi auren sunna manya murna Ibrahim Alola ango jidda kin zaman to amarya. Bikin ya tara taro Umar top 9 na nuna soyayya bikin manya bikin abokai ne bikin da babu 'yan karya. Alolo ina da shawara zo kusa san kunne da niyya mata ka san suna da rauni hakuri shi za ka shirya wata sa'a gun kamatar ka na san da kwai ladabiyayya komai za ta yi ma za ta yoshi cikin so babu jayayya jidda tilkairi abin yaban alolo dare ko har safiya.